Ka ce ya sunanka? Sunana Habibu Sale. Wani gari? Cika. Me ya faru? Shekaru na 20 Ga ka a rundunar 'yan sanda, me ya faru? na yi garkuwa da wata yarinya ne ake ce mata Asiya Muhammad. To yi mana bayani ya abin ya faru. To ina nan kofar gida dai sai ga ta fito. Sai na ce mata ta zo ta hau mashin mu wuce. Kawai sai ta hau sai muka tafi. Muna cikin tafiya sai tana kokarin kwacewa. Dama ina jan mahin ne da hannu ɗaya kuma na dafe ta da hannu ɗaya. Da safen ne? A da daddare ne. Kawai sai Wajen ta karfe nawa? 7:30. Na dare? Na dare ba. Ina ka kai ta? Na mun yi wajen zakirai ne mun tafi zan je inda zan ajiye ta. To kuma sai ta tankwaba hannuna sai muka faɗi. Nan dai na sauri na ɗauke ta na kai ta ɗan gefen hanya can cikin jeji inda mutane ba su gani ba. Kuma na zo na ɗauke mahin ɗin na janye shi ma gefe. Ina zuwa dai kuma sai na ga tana ta jijjiga ƙafa. Tana jini ya fito mata ta hancinta kuma kawai nan dai na ga ta buɗe baki. Me alaƙar ka da iyayenta? Gaskiya ba ni da alaƙa komai tsakanina da iyayenta. Ka kai ta asibiti lokacin da ta faɗa mashin din? Gaskiya ban kai ta ba saboda ban da gaskiya ta yaushe zan kai ta asibiti. Nawa ka nema a Me hannun dalilin iyayen? ma da yasa ka dauke ta? Saboda kuɗi ne yalla. Nawa ka nema a hannun iyayen? Gaskiya farko miliyan 10 na fara nema a hannunsu. Ana ciniki 100,000, 200,000 har zuwa 300 har aka je 100,000. To kai baka da iyaye ne misali ina ka kai ta? Ina da iyaye. Wa ka kaiwa ajiya? A cikin ina ɗakin inda nake kwana a nan na zo na sa ta na ajiye ta. Kwanan ta nawa a ɗakin? Kwanan ta 3. A cikin gidan iyayenka kake kwana? A kusa da ko makwabtanmu ne, ga mun ga gidanmu. To me alaƙar ka da ita yarinyar? Ita gaskiya ba ni da alaƙa da ita da kuma Amma Yanzu ka san tana ina? iyayenta? na san iyayenta. Tana ina yanzu? Yanzu gaskiya tana Barzagu, Allah ya mata rasuwa. Garin yaya ta mutu? To muna tafiya ne akan mashin tana kokarin kwacewa kuma dama ina tuki ne da hannu daya. To da aka Kawai sai ta baka faɗi. wannan kuɗin ya kai da su? To na je dai na fara zuwa abba ina su diloli to kuma ka san kuɗi na haram baya taba albarka. Nan dai ana asara ina ta asara kawai ma dai sai na haƙura ma da kasuwancin kawai sai na dinga neman mata da caca har shauran kuɗin su a ƙari. Ina abokan da kuka yi An sha aikin shagali yanzu? kenan. Me gaskiya. Ina ragowar wanda ake zargin ku Magana ta tare? domin Allah ba wani aboki wannan muka yi wannan harka da ni kaɗai ne. Da wace wayar ka dinga kiran iyayen nata? Da wata waya ce karama aita. Wannan ne karo na nawa da ake zargin ka da irin wannan abu? Gaskiya wannan ni ban ma taɓa yi ba in ba wannan lokaci ba. An san wanne dalilai ne suka tilasta ma ka ga ka saci dan mutum dan a baka kuɗi? Wallahi kawai kaddara ce da kuma tsautsayi. An ce lokacin da ake neman yarinyar har da kai aka shiga rijiya ana ta faman neman ta. Gaskiya ne wannan har da ni wannan. Me gaskiya ne yi mana bayani. To lokacin da kaga tana ɗaki na to kuma aka zo ana ta leƙe cikin rijiya har da ni ma ake ta zamari ake ta abubuwa dai kuma Ana ta yarinya ana ta duban yarinyar kuma yarinyar muna tare da ita tana cikin ɗaki. Banda ka ce kai ne? A lokacin tana da rai ko ta mutu? A gaskiya ba ta da rai ta rasu. Ran da ka ɗauke ta rasu ko kuwa? Ranar da na ɗauke ta ranar ta rasu. To yanzu ya kake ji gashi yanzu nawa ne ya rage a cikin kuɗin? A babu. Babu Ka kuɗin kashe gaba su. ɗaya? To yanzu ya kake ji a ranka? Gaskiya babu daɗi kuma tun kafin dubuna ta cika dama na riga da na yi nadama akan abin da ya faru kuma ina jawo hankulan mutane masu irin wannan aiki magana gaskiya aikin nan babu kyau. Kai waye koya ma? Ni gaskiya ba wanda ya koya mu kawai son zuciya na ne kawai lokaci guda kawai na ji na kama irin wannan. Amma an yi zargin kayi barazana cewa idan har ba a kawo kuɗi da wuri ba za ka sai da ita ga ƙungiya asiri. Dama kana da hannu da cikin wata ƙungiya asiri ne? Gaskiya wannan kawai barazana ce ba wani abu ba. Barazana ce kai wa iyayenta? Gaskiya. Dama ka san iyayenta suna da kuɗi da za ka karɓa a gurinsu? Na? Dama ka san iyayenta suna da kuɗi da za ka karɓa a gaskiya na gurinsu? san suna da kuɗi tun da gun kasuwancin mu ɗaya. Dawa. Wani irin kasuwanci ne? Duk labulaye muke sai da zannuwan gado Kun kasuwancin kuɗi dawa? da mahaifin yarinya. To ai an ce kai yaron mahaifin yarinyar ne ba. A gaskiya ni ba yaransa bane amma dai duk ga layin mu Mun san ga juna layin dai. a kasuwa yauwa mun san juna duk inda na gani Wace zan ga da kasuwa? ni kasuwan bacci Kaduna.